A mina na aka liƙa wajen ga bura uba. A full time 50,000. Part time 30,000. A wallahi wagga sai na kira ta. SSE. A to ai yana da ita wagga. Wallahi bari in kira wagga nan ba. Bura uba wagga gara basa ba ta wuce mu wallah. Bura uba gagai. Bari in koma gida da dauko takarduna wallah. A Ogawai kana ringin. Ina ganin babar wannan yaron ce daga mai waya. Da bata ban miliyan 10 ba wallahi zan kashe shi. Hello. Kai. Ku ne masu ɗaukar mutane aiki kuna ta ina? Mu ne. Ka zo ka same mu. Ka zo da takardunka in kana da SSC ka zo da su ta hanyar Bellawi. Isori muna jiran ka. Kai ku bar ha'ani da Allah dan ba zan yi ba. Wajen ma'aikatan nan ta zakka ga nan wajen yanzu. Yawwa, ka ƙara so kana ganin wani ɗakin laka. Kada ka damu, nan ne ofishinmu, nan ne muke interview. Ka shigo, kada ka yi fara da komi, muna jiran ka. Kai ku yi mana shiru. Ka shigo yankin don Allah mai gida ka duka wallahi nake mai tsawon kana ce ma tsawo mai gida ce ka duka za halaka ka ina ga ma wallahi na halaka wallahi aiki ne ka halaka yau ka shigo yankin da ba aiki Allah mai gida hakuri kaga takarduna na wallahi ni Allah aiki da bille ma waya don daraja Allah mai gida ba ma aikin Allah anan da bille ma waya daga ma ku kana shi ba shi kawai kuma duk wanda babarsa bata kawo miliyan 10 ba zan ka shi wallahi haba mai adda taje mun shi Allah kana jidda hannunka sai na buɗa ma ce bai da ko sisi 200 ma kawai gare shi yana da babban waya ku suka mai abin da kuka caje shi a burgamin nan yawwa an shi wannan yuƙar yi masa balle a marainan sa an gama mai gida wayo don Allah ku yi hankuri don Allah kada ku yi hankuri saboda ba aikin Allah ba